Umar M Sharif da ka je gurin budurwar taka me ka ce mata? Baka da kowa in baka da ita. Anya ku haka ne? Ya za a yi mu zo mu bincika. Haba M Sharif ya kake haka? To M Sharif ka manta baka faɗa mana sunan budurwar taka ba. Fatima Zara. Ka ce me ba mu ji sosai ba. Fatima Zara. To wai wace iriyar kalma ka ce mata ne take mugun son ka? Ke kika kawo ta duniya, Zara ado na samaniya. 442 me ma kake cewa a cikin wannan wakar taka? Kun san darajar mace, gaskiya ne 442 wannan wakar ta yi. Akan ta sai mu mace. Ok to shikenan 442 yanzu me zaka iya cewa eh? Ilahu ka ban mace, mace. Wai ke yanzu mecece babban matsalar ki Ba na tunanin ba za a kore ni daga wannan ma'aikatan ba. Kai ke ko me kika aikata haka kike yi wa kanki wannan tunanin? Saboda na san ban kyauta ba. Yawwa ina so zan tambaye ki wai me isa kuke son Umar Hashim? Mutum ne mai tausayi da adalci da jin kai. Sunan gurin barkan mu da haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkan ka dai. Yau barka dai. To yaya aikin naka? Alhamdulillah. Malam Sani ina so zan tambaye ka. Na'am? Ina so zan tambaye ka. To kafin nan dai yanzu abin da ke faruwa ƙasa shine abu na farko an sauke Hajiya Nafisa daga kan kujerarta. To ke me zai hana ki je ki ba Umar Hashim hakuri? Sam. Ba na maso in haɗa ido da shi. A'a to ke kin jiki to saboda me? Saboda abin da na aikata musu. A gaskiya dai ina baki shawara ki je ki ba su haƙuri. Ba zan iya kallon su ba. Da wani ido zan kalle su. Saboda na san abin da na musu ban kyauta ba. To yanzu dai in na fuskance ki me kike nufi? Ba zan iya ba. Saboda yanzu kunya gaba ɗaya ta lullube ni. To yanzu menene abin yi? Ni ban san ina zan sa kaina ba. Ban san ma a ina kaina yake ba. Kuma za ki bar shi yake? Na sani. Me yasa? To babu makawa sai sun wulakanta shi. Hajiya Nafisa, me kike yi a tsaye ki nemi guri ki zauna. Mun gode da kallon tashar Saske TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.